Assalamu alaikum. Da yawa daga cikin 'yan uwa masu amfani da application namu na data tech suna samun matsala wajen cewar idan za su tura number da za su tura data a number mai 0911, misali ta fara da 091 15 ko 12 haka, sai ka ga ba ta nuna musu, ko kuma ta sa musu this number does not identify on the network. So hanyar da zaka gyara ita ce kamar haka. Kawai abin da zaka yi shine zaka zo ka shiga browser ɗinka da kake amfani da ita. Bayan ka riga ka bude sai ka danna data tech kamar haka. To bayan ka riga ka sa data kun ga zaka yi amfani da browser kenan, sai ka shiga wannan menu bar din, sai ka zo wajen login. Kana danna wajen login sai ka danna email ɗinka, daga nan sai ka sign in. Bayan ka riga ka yi sign in, so a nan gurin sai ka sa wayarka ta koma kan desktop site. Yanzu abin da zaka yi shine kamar haka, sai ka zo nan gurin gashi za ku ga wasu ɗugugguna guda uku a sama daga gefe, sai ka danna su kamar haka. Kun gani? Bayan ka riga ka danna kamar haka, sai ka zo ka danna nan desktop site. Kun gani? So bayan ta koma desktop site sai ka danna gashi kamar haka. Kun gani? Sai ka ja shi, sai ka danna misali select network ko Airtel ko menene. To in kai haka kowace number ce ma za ta shiga. Kun gani? Gashi misali zan tura 500 MB a nan sai ka zo ka sa number, nan sai ka zo ka sa transaction pin ɗinka, sai ka danna wannan abun gashi nan bypass number validator, sai kai ƙasa sai ka danna buy data gashi kamar haka. Kun gani gashi ta shiga successful. Wannan ita ce cikakkiyar hanyar da zaka bi ka gyara wannan matsalar.